shin kina dauke da juna biyu kuma kina fama da matsalar calcium ko kuma kin haifu ne kuma still kina fama da matsalar calcium, to ku kasance tare da mu a har ƙarshen wannan bidiyo inda zamu faɗa muku amfanin cin abinci mai sinadarin calcium kullum. Haka zai taimaka miki wajen inganta lafiyarki kuma ya rage kamuwa da wannan cuta ta calcium da mata masu juna biyu ke fuskanta, ko kuma hakan ma ba sai ma mai juna biyu ba, haka mutum haka ma zai iya kamuwa da cutar calcium wanda aka fi sani da hypocalcemia, wanda zaki fare da mace take bukata. To shi wannan sinadaran calcium a ina ake samun su? Sinadaran calcium ana samun su ne su awara. In kin san awara tufu abin tofu wasu suna cewa ba to awara kin ji sosai soya beans ba, to shi ma yana dauke da sinadarin calcium, to yana taimakawa. Su sardine kin gane, su almond, su alayyaho, madara, tilapia fish da dai sauransu, duk waɗannan suna da sinadarin calcium. Su kankana da dai sauransu, kayan marmari da kuma kayan ganyayyakin nan duk suna da sinadarin calcium. Shi yasa yana da matukar muhimmanci kina amfani da waɗannan. In zaki girki ki tabbatar kin samu ɗaya daga cikin waɗannan sinadaran kina amfani da su akalla ko da so ɗaya ne a rana, especially in kina da juna biyu. Ba abin da zaki wasa da abin nan naki bane. To menene amfanin calcium? Tunda ina ta insisting cewa a nemi abinci mai sinadarin calcium a dinga ci saboda a rage hadarin kamuwa da wannan cuta ta calcium. To abu na fari da zamu yi magana akai shine amfanin calcium yana taimakawa wajen girman haƙori da kuma kashi da kuma haƙori na jariri. Sai yana da matukar muhimmanci ki dinga cin sinadarin calcium. Sai kuma abu na gaba, yana preventing na maternal bone loss. Idan abin nan, dan wasu idan suna da juna biyu suna samun matsalan calcium da dai sauransu, ko kuma kashi, kafa ciwo, ko kuma wani abu makamancin haka. Idan har kina cin sinadarin calcium yadda ya kamata, ko kuma kina ci kullum tun daga lokacin da kika dau juna biyu zuwa lokacin da zaki haihu, shi ma zai rage wannan ciwo, ko kuma ma ya zamto ba za ki kamu da shi ba. Duk da ana bada kwayan maganin calcium a antenatal nake ana cewa ki ci ko kuma ki haɗiye waɗannan magungunan ki amfani da su. Sai abu na uku shine healthy heart functions of the baby. Idan har kina shan maganin mai sinadarin calcium, shine zai taimaka miki wajen maintaining normal aiki ko kuma activity na zuciyanki, inda ba ki samu matsalar zuciya ba. Haka zalika kuma baby ki ba ta samu matsalar zuciya ba, amma kin yi wasa to ke da baby kuna cikin hadari. Sai abu na hudu shine reduce risk of pre-eclampsia, hypertension da dai sauransu. Matan da tana amfani da abin da sinadarin calcium da yawa, to ba ta iya samu matsalan hawan jini ko kuma abu makamancin haka da zai predispose nata to ta samu pre-eclampsia ba. Sai yana da matukar muhimmanci kar ku yi wasa da sinadarin calcium. Sai the next one da zamu yi magana akai kuma shine shi wannan sinadarin calcium yana taimakawa wajen blood clotting, inda zai preventing naki from bleeding. Dan akwai wasu matan da in san haifu zaki kalla bleeding bai tsayawa da dai sauransu, amma kina amfani da calcium tun lokacin da kina da juna biyu har kin zo kika haifu, zai taimaka miki inda ba ki zub da jini da yawa ba kamar yadda sauran mata suke yi. Sai kuma abu na shida shine support your baby's growth. Idan har kina amfani da sinadarin calcium zai taimaka miki wajen girman babynki, inda babynki za ta tashi cikin koshin lafiya da kuma yadda ake bukata. Sai kuma the next one, shi wannan abin sinadarin calcium abu na bakwai kenan, yana taimakawa wajen milk production. Idan har kin ci abinci da yake containing na sinadarin calcium, zai taimaka miki wajen milk production, inda zaki samu ruwan nono isasshe ba tare da kin samu ba za ki samu irin matsalan kin haifu ana neman ruwan nono babu da sauransu ba, saboda already kin ci balance diet kuma akwai calcium a ciki, to kin ga baki da wannan matsala. Sai kuma abu na takwas, yana taimakawa wajen brain development da kuma nervous system, brain da kuma nervous system development na jaririnki. Sai yana da matukar muhimmanci kada mu yi wasa da cin kayan lambu, ganyayyaki da suke dauke da sinadarin calcium, saboda yana taimakawa wajen brain development. To idan kwakwalwa yayi kyau, kin ga komai zai yi kyau, inda yaron ki zai zama yaro mai basira da hazaka, kuma ba zai samu nakasta na matsalan kwakwalwa ko kuma abu makamancin haka ba. Sai abu na gaba da zamu yi magana akai shine it helps in contraction and relaxation of the mother's muscles. Idan har kina amfani da maganin calcium da abin sinadarin calcium, idan kina amfani da shi yadda ya kamata ba tare da kin yi wasa da shi ba, zai taimaka miki wajen akwai abin da muke cewa contraction da kuma relaxation, inda zai taimaka miki wajen ki samu ki ki haifu cikin lafiya ba tare da an sha wahala ba, kuma zai taimaka miki wajen mahaifan jariri cikin sauki ba tare da kin sha wahala ba, saboda wannan contraction and relaxation zai taimaka ake expelling nashi da wuri. Sai kuma abu na gaba, zai taimaka miki wajen komawar uterus inda yake ta asali. To abu na ƙarshe da zamu yi magana a kai shine wannan ciwon kafa da mata masu juna biyu suke, ko kuma bayan kin haifa akwai wanda su ce miki tun da na haifi wani kafa nan da ya cirke, ciwon kafa, ciwon kashi, ciwon kaza nan duk gaba ɗaya zai zama babu in har kina da isasshen sinadarin calcium. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku share wannan bidiyo domin sauran mata su amfana. Nagode, mu kasance a wani bidiyo inda zamu muku magana akan amfanin cin beetroot.